alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. Sannan yan uwa muna bada hakuri ga bidiyon da muka yi na farko. Gaskiya bidiyon an samu tangarda, an samu matsala a cikin shi wanda sai bancin mun dora shi gaskiya muka san da cewa an samu matsala. To muna ma kowa fatan alheri, muna ma kowa kuma barka da sallah. Allah ya nuna mana wata shekara kuma Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mu. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin na yanda za mu ganin ya ne za kai ka maido kayanka na cikin salula wanda ka goge. Kamar yanzu misali lambobin layinka, hotuna da bidiyoyi irin wanda za mu goge bisa kuskure ko kuma wani ya goge ma da gangan. To yau insha Allahu cikin ikon Ubangiji mun samo hanya sauƙaƙaƙa mai sauƙi wanda za ka maido da wannan kaya wanda aka goge ko ka goge a cikin wayarka. Mu je kai tsaye cikin Play Store domin mu ɗauko wannan application kuma ku ga yadda ake amfani da shi. Yauwa kamar yadda kuke gani ga munan wurin bisa screen ɗin salula, kenan yanzu za mu shiga gurin wannan application ɗin. Gashi nan wurin wannan yanzu za ku ga sunan shi, ga sunan shi nan wurin, gashi shine sunan application ɗin. Yanzu za mu danna shi kenan mu yi installing shi. Deja na installing shi. Kun ga nan wajen hotuna ne, inda za a maido da hotuna, nan kuma inda za a maido da bidiyo, nan kuma lambobi na waya idan mutum ya rasa. Yanzu za mu shiga kenan wajen maido da hotuna kenan, za mu fara scanning kenan. Yanda kuke gani ga nan dai deja ya yi da scanning. yanzu kenan za mu ga irin hotunan da ya maido. Ga su nan kun gani hotuna kala-kala, hannu mai salulai da wane ne wanda aka goge, duk ga su nan wurin irin hotuna dai kala-kala ga su nan wurin. Masha Allahu ta maido wayar. To kenan da haka ne idan ka rasa hoto haka ne za ka yi ka maido su. Yanzu za mu koma kuma mu yi scanning na bidiyo kuma mu gani. To gashi na ya fara deja har ya ƙare. Gashi kun gani irin bidiyoyin da ke da kwai ciki wanda aka taɓa gogewa a cikin salula, ga su nan wurin sun dawo. Su bidiyoyi ma da dama ba a cikin salula. Wajen nan gashi kun ga gasu nan nambo na salula, kenan nan wurin kun gani babu namba ko ɗaya da aka gogewa a cikin salulai. Da akwai namba wadda na taɓa gogewa cikin salulai, kenan a nan haka ne za ku yi da wannan hanya ne mai sauƙi za ku bi domin dawo da kayan da kuka rasa a cikin wayarku. Kun ga sunan application ɗin gashi nan wurin. Kenan ga wanda ba su da shi za su iya shiga Play Store domin su jawo wannan application. Kun ga dai sunan shi gashi nan wurin, delete recover delete data. To da haka muka kawo ƙarshen bidiyon yan uwa. Muna roƙon ku don Allah ga wanda ba su yi subscribe ba su taimaka don Allah su danna subscribe. Subscribe kenan wato ma'ana sabo ne. Da Faransai za ka ga an rubuta sabo ne daga nan wurin ƙasan bidiyon da kake kallo. Annangle kuma da Ingilishi za ka ga an rubuta subscribe. To za ka danna wannan abu ja kenan ka yi subscribe, sai ka danna alamar like inda za ga hoton hannu ya yi haka, sai ka danna like. Sannan sai ka danna ƙararrawa domin sanar da kai idan muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mun sani kuna bakin ƙoƙarin ku, mun gode sosai. Ku taimaka don Allah ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Merci de nous avoir suivis.